Wato jama'a, yan libi wannan abin da kuke gani fa al'amarin babba ne fa, ya wuce na kowace shekara. Wannan da kuke gani takarda ce ta fito daga babban iko na Busulum, wanda yake magana akan cewa dukkanin wanda yake aiki a wani mahalli ko wata ma'aikata ko wani waje dai inda ake biyan sa albashi, ya ce har in dai gairar shar'iyya ne, to shi wannan wanda ya dauke shi aikin fa za a dauki doka wadda ta dace a kansa ko da ce dan kasa ne. Wannan ta biyun kuma za ku gani cewa gashi nan wanda ake magana akan wanda suke ba mu gidajen haya ne, su ma su fitar da mu daga cikin gidajen hayan nan tasu, in ba haka ba doka za ta yi aiki akan su daidai da aka tanda. Wannan kuma akalla mutum kusan 1,500 ne wanda aka kama su a jiya kenan. To shawara ta a gare ka, ka dage kai addu'a Allah ubangiji ku fitar da kai, sannan kuma ya buɗa ma ka samu abin da ka samu ka tattara ka bar musu kasarsu, shine abin da ya fi zama alkhairi tsakanina da kai da kuma su, saboda tun kafin abin ya zo ya kai ga wulakanci irin wanda bai mai tunani ba. Wannan ita ce irin rayuwar da muke fuskanta fa mu da muka baro iyayenmu, amma wannan ba komai bane, mun dauke shi a matsayin kaddaran mu, tun da dai mun san ba mu kyauta musu ba, mun zo musu kasar su ba yadda suke so ba, amma mu ma kanmu ba haka muka so ba. Shi bidir Allah galib.